Ka ji wani irin ka kauran tsami da yake tashi a wurin nan? Anya yan uwa kuna wanka? Haba ya Laure, kai wace irin halitta ce? Dole a dinga zuwa ana cika mana kofar gida mana. Da yawan ku ba gaisuwan ta'aziyya yake kawo ba, abinci kuke zuwa ku cinye mana. Kawo kawai. To ubanki kika yi wasa. Na, Laure. Ashe fa uban mu daya. Haye, ga kina yan tsana. Magaji, fiye da shekara 15 kana fitsarin kwance. Abokanka da yan uwanka duk sun guje ka saboda warin fitsari. Kai jama'a, kun ji tsohuwa da kini bebin jaraba. Magaji. Za ki hana ɗanki rayuwa da mata ne? Kakki bani kunya mana tsohuwa. Ita fa uwar miji ba a iya mata. Idan mijin ke saya miki turmin zanta wallahi sai ya saya mata. Ta riga ta zama kishiyar. Ai su uwar miji haka suke gashe ke kiyayi. Ke, wai ke baki da kunya ne? Ki da wata, amma ba Laure ba. Wani ɗan banza ne na shiga da ruwan wanka na fito da shi ya shiga naki. Ko ba no, abin a duk dinsi ɗaya ne. Sha. Ni yanzu ba wannan ba. Shiga ciki ki ɗauko min kayan kwalliya ki ne kwalliya a fita. Kayan kwalliyar na uwarka ne? Ai na san ba za ki taɓa faɗin alkhairi a bakin ki ba. Dama can ake samu kuɗin buhu. Me haka? Alhaji Tajo naira yayi. Ke wai murja kanki ɗaya kuwa? Ta nawa ka sha da take nuna maka kaina kashi daban-daban. Wai wa ga miki Laure na barin bashin ɗaukan fansa. Tajo, wato Dubai ya bata ni shi zaka dauko karuwa ka kama da har ɗakin baccin ta? Wallahi maza ba ku da kirki, ba ku da amana. Dama aure za ka yi ban sani ba. Shine ka kife ni ina rikewa ta bai mai salubewa ta can. Wannan maganar da take faɗa miki ba gaskiya bane. Ƙarya zan maka mai gari? Ƙawata Dije ba kake neman aurenta. Kai, namiji munafiki. To fitan min daga gida. Sakariyar banza kawai sha. A cikin gidana kuma har ban ɗaki na? A'a Iliya, ba za ka koran mun fasto ba. Yo, ai Laure ka hadu da mun Kin ga kake wa? Allah ya ji kanga. Koko, wurin ki na zo. Ina so mu yi magana. Me baba ya bari a baya? Gonakai nawa ya bari? Awaki nawa? Tumakai da kaji guda nawa ya bari a baya? Sannan sabon kuɗi nawa ya bari? Ke wace irin muguwar tabi a gare ki ne? Kamar ba wani mahaifinta ne irin su. Kukan banza kike yi, ba sanin darajar mutuwar uban da kike kai ba. Kawai ramin ja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A'a, ubana ne. Abun da ya mutu ya bari a baya nawa ne.